ka ban maganin tulumbu mana da Allah wannan. Ni dai yanzu wanda kace yana son dan majalisar nan ko waye na nan kanji. Oh, skata. Kai Allah akbar. Allah kai ke ba da mulki Allah. Allah ka ba wa gaskata mulki. Ni na san wannan jihar za mu ji daɗi. Za mu wata ya kuma mu ƴan wasa za a nemo mana haƙin mu ci abinci. Insha Allah. Wannan gaskiya ne faɗi. To kai ku. Sakon ka zaka bashi zan tura mishi ina so in tura. To yayi. Sakon da zan bashi yana roƙon Allah ubangiji ya bashi abin da yake nema kuma Allah ya bashi daman yin adalci ga talakawan shi. Gare ni kuma da nake abin ganshi amma dai Allah dai ya dai taimake shi. Amin. Kawai shine addu'a na. To shikenan. Kuma gaisuwa ta kai gare shi don Allah. In Allah yadda zan mika gaisuwa. To akai gaisuwa gare shi. Suna na Tukur daga Makira amma nan wa wani ke zaune. To tsaya ka zo alheri a tura ba garin ce. Hada ko yana to ila nan ba. Shugaban masu kata, ƙara mara hazaƙa da fahimta.